barka da sallah jigawa, barka da sallah al'ummar da ke jihar jigawa. Barka da sallah jigawa, barka da sallah ciro man dutse ke muku 'yan jigawa. Kuke sako Usama ya ce da sanar mukuwa an yi sallah lafiya, yara da manya murna ya yi mukuwa. In jigawa ina kira Usama da dafani yana da kishin dukkan al'umma, inda har ya fito yara da manya dukkan mu dunguma. In jigawa ina kira mu bi jirgin kandara don mu gano dukkan mansara. Wasu sun mana yaudara ana a baya a yau kun hattara, sun ce yancin mashi ne suke so a shekarya suke. Yanzu kun yi mun gani bai za ku faɗa mana don mu yarda a sake ɗan